Yau. Tun fa wani ne kai? Har kawai dan na ba da kan da ka da keni? An ce ma da wafi nake yi. Yaran nan ne ya dauke ni gindin shaddatan da ya kwana da kasa ta kyan miki kai. A shi Allah ya kiya kaka. Ka yaro. Kai ka ba hankali. To dole kai ta gargarwa mana. Gaba ya. To an bar baya da kora. Da me farin yake muke wasa. Ke farin yake nan. Da shi muke wasa. Ba yi kenan. Shi ne mai farin yake nan da shi muke wasa. Shi ma a wajen mai amalake. Da kuma dai na ga maka. Shi ma a wajen mai amalake. Kuma dai ai maganar cinikin kurin kaka ai maganar kurin ka tike mu ka hana jini na yawo a rinka tsinka jini ba a rinka dan zagayawa a daina shamɓare a guri ɗaya ana na san dai abin da nake ci kai waka ce fatan ya kuri baba